Da amarya da ango in sun shigo aka sun kwance. Na amana ne dan garba wannan kiɗan soyayya ne. Wannan kiɗan na mutunci ne. Ga kiɗa dan labewa dan garba. Mijin Amina guri. Na rinci da Allah yarinyar ka ta bin mugun mamaki. Ke tare homan kai zuwa wazirin model ni da ita. Wai Abuja ɗaya ta yi aure watan ta 2 da zuwa. Wai ko da ta dawo da Abuja na rinci da Allah kananci ta kai. Wai na ce mata in ka miki horo. Wai menene horo? Wai iskanci. Ko Amerika kitte wata 3 ke isa man horo ke shi haka sa miki ga gyanda ma ki tai makaranta. Wallahi shi aka